wani nan malikiya aka shirya wani taro shine za mu tafi. Ka san wannan shigan malikiya kenan, bakin hula da farar riga. Dan maliki baka da labari ya bada kyautar mota, ya bada kyautar mashina, ya taimaka wa yaran makaranta. Shi wannan ma dai abubuwan da yake yi ba su misaltuwa. Wai so kake ka ce min alfaharin yan sulaja Shi dai exactly me san ci gaban yan taba. warai da gaske shi din dai. Shi dai da kaji. Shi din dai. Shi kuke nufi? Shi muke nufi. Yanzu wannan shigar tasa ce? Wannan shigar nasa ita ce shigar sa. Wannan shiga farin kayayyaki. ka san abun arziki sai dan arziki. Tabbas dai da gaske. Mutumin da kuma duk ya nuna damuwarsa taka ce dole kai ma ka nuna taka tasa. Ai dan malam budi shi ya samu kai farin cikin sa wannan kayayyaki. Yanzu za mu je wajen ne mu ma ai taron nan da mu. Gaskiya kun kyauta ni ma daga yau irin wannan shigar. Don wana kana ganin kayayyakin naka fa. Ya aka haka kayan naka sun cire ga kuma sun kuma ga wannan bawan Allah. Kaga fa su ne abin su. An yi bawan Allah nan ko ba wai wani abu gare shi ba. Abokina kai ma an tafi da kai. Subhanallahi ba hula akan ka. Kan sai take kai ne ko wala. Abokina kaga ni dai tafiyar nan na fasa shi. Gida ne ba wani asiri tsabar kishi ne da kaunar dan maliki da aqidar da nake mai ta fita. A lalle ka fi mu gaskiya haka. Ina kuka ce mun ake taron watan tamu. Allah gafara malam ba sani ba. Ka dauke mu riga sannan ga ma inda ake ko ma ina ne dai zan samu ba dai dan maliki bane ai ko da kanan na hura kusur za a ga miki ina yake ko ma ina ne ka tafi abin da ya dacewa kai ka koma gida amma wannan tafiya ni dole ne sai a to sai ma ka faɗa to ka ba hullan mana wuce da abokina a ni zan je nemo wani safara da ka haka soyayya dan maliki ni ma sai na nuna ta daga yau in Allah ya da sunna